Yau Allah ya yarda an yi auren soyayya, Sani ango dan kirki da suwai da amaryarsa. Yau komai yayi daidai. Yau Allah ya yarda an yi auren soyayya, Sani ango dan kirki da suwai da amaryarsa. Yau komai yayi daidai. Yau Allah ya yarda an yi auren soyayya, Sani ango dan kirki da suwai da amaryarsa. Yau komai yayi daidai. Bismillah ya Allah, kai ka ce mi yo sallah, ka raba mu da du'illa, ka cire mu cikin zilla, kar ka bar mu miyo kwalla, ka cire mu cikin matsala, na yi nufin zan yi waka. Rabbana sarkin baiwa. Yau na daɗa furtawa, waka zan rerawa, ya kamata ku ganewa, sun gabon yaro ne a yanzu ne ke tasowa, ba ƙarya na yau ba. Yau Allah ya yarda an yi auren soyayya, Sani ango dan kirki da suwai da amaryarsa. Yau komai yayi daidai. Rabi ƙara salatinka, ka daɗa shi kanannanka ga Muhammadu bawanka, shugaba na halittarka, wanda ka bai wa sirrinka, ya isar da saƙonka, ya bayyana wa halittarka. Dan Aminatu gata na. Shi ne manzon Allah, dan Amina da Abdullah, da mai kwana sallah, shi muke so ko yaushe, annabi sarkin adalci, ya fi kowa ni na gani. Yau Allah ya yarda an yi auren soyayya, Sani ango dan kirki da suwai da amaryarsa. Yau komai yayi daidai. Jama'ar muku saurara, waka ce na tsara, gun wanda suka yi zarra, Sani suwai da na lura, sai ku bi ne ku saurara, baitin da na tsatsara, zan wa masoyan juna ne. Yau aure yayi daɗi. Ya kamata ku gaggane, aure shi bauta ne, babban alkhairi ne, kuma sunnar manzo ne, wanda ya yoshi ya dace, a cikinsa akwai lada. Yau Allah ya yarda an yi auren soyayya, Sani ango dan kirki da suwai da amaryarsa. Yau komai yayi daidai. Ga amarya ga ango, ga suwaida ta waigo, wane ne ta hango, Sani shi ne ta hango, domin shi ne ango, Sani yau kai ne ango, na suwaida ba shakka. Yau na yi kira gunku, ku rike dai junanku, ku rufe duka sirrinku, ba mu shiga tsakaninku, sai ku yi zamanku na soyayya, wataran sai dai yaya. Yau Allah ya yarda an yi auren soyayya, Sani ango dan kirki da suwai da amaryarsa. Yau komai yayi daidai. An goban kunnanka, ga nasiha zan yi maka, yau amaryar nan taka, kaga dai ba kwazanka, Allah ne ya baka, to amana ce gunka, sai ka rike ta da adalci. Kaga in ta yi ma laifi, kai nasiha shi zai fi, ba kalami mai zafi, kai tunani mai zurfi, a hankali ko ta gane, ba sai kai tsawa ba. Yau Allah ya yarda an yi auren soyayya, Sani ango dan kirki da suwai da amaryarsa. Yau komai yayi daidai. Ke ma na zo gunki, ke amarya yar kirki, ki rike angon naki, in ya ce ki mai girki, sai ki tashi da himmarki, ke suwai da yar kirki, kar da ki bar shi cikin yunwa. A gida in ya dawo. Haka shi ne dacewa, ni nasiha ce tawa, ya kamata ki ganewa, ko ake daɗa jin sha'awa, babu ya koyin an duba, daga ƙauye har birni. Yau Allah ya yarda an yi auren soyayya, Sani ango dan kirki da suwai da amaryarsa. Yau komai yayi daidai. Uwar amarya gaida ki, mama Maryam gaishe ki, gaskiya kin yo aiki, gun tarbiyyar yarki, Rabi ya cika burinki, yau suwai da tana daki, aure na sunna an ɗaura. Addu'a a gurin baba, ni ba zan dena ba, Abdulsalam mutum babba, ga mutum mai san jama'a, ya Allah ka gafarta, addu'a ce na yoma. Yau Allah ya yarda an yi auren soyayya, Sani ango dan kirki da suwai da amaryarsa. Yau komai yayi daidai. Ga iyayen ango ma, na san ku
akwai kima sannan da halin girma, shi yasa na yi himma na yaba muku don kuma, don akwai ku da alfarma, don haka dole na gaida ku. Tarbiyar da ku ba ɗanku ya yi gadon halinku, ga biyayya ya yi muku, sani ya zama to babba ya samu mata yar kirki, addu'ar ku yau kuma. Yau Allah ya yarda an yi auren soyayya, sani ango ɗan kirki da suwai da amaryarsa, yau komai ya daidai. Zan sako su a wakata, Alhaji Lawal Sannu, Alhaji Ibrahim ma, Haji dan yabu na murna, kawo magaji gaida ka, kawo Basiru ma Sannu, kawo dan gugu madalla, Malam Naziru gaida ka, Ya'u da Sala a gaida ku, Muhammadu Melayu Sannu, duka ni na gaida ku, tunda kun taya murnar ku. Baba Rabilu gaida ka, Baba Habibu madalla, Baba Yakubu na murna, Ibrahim gaida ka, Kabir mai Chelsea a gaida ka, iyaye mata gana ku, tunda kun taya murnar ku, zan saka ku a wakata. Mama Maryam gaida ki, ke uwata amarya ce, Mama Habiba gaida ki, Mama Bela Uma Sannu, Mama Amina barka dai, dole a yau in gaida ku. Mama Ramatu gaida ki, Mama Dayatu na murna, Mama Rabi madalla, Mama Zabba'u gaida ki, Mama Mejid da Sannu, Mama Sahura Sannu, sai Halima a gaida ki, Hajiya Lami Sannu, Mama Yalwa a gaida ki, Mama Salima gaida ki, Mama Bilki madalla, Hajiya Rabi Sannu, dole a yau in gaida ku. Karema a gaida ki, sai Rukayya a gaida ki, Guga Habiba gaida ki, Guga Wasila gaida ki, Guga Suwaiba madalla, Guga Merata na murna, Baratu na gaida ki, Guga Aisha madalla, Guga Halima gaida ki, Guga Safiya gaida ki, Guga Zaitu madalla, kuma a yau na gaida ku. Yayyan amarya gana ku, yaya Nura a gaida ka, yaya Hamisu ma Sannu, yaya Liman na murna, yaya Zakar madalla, ya Suleiman gaida ka, Bashari kai ma Sannu, duk na amarya gaida ku, zan sako ku a wakata, tunda kun taya murnar ku. Anti Hadiza na murna, Anti Sauda a gaida ki, Anti Bilki yar gata, dole a yau in gaida ku. Anti Amina madalla, Anti Ramatu gaida ki, Anti Jummai na gode, Anti Shamsiya na murna, Anti Rabi tana murna, Anti Ali ya gaida ki, Anti Uwali ya Sannu, Anti DJ madalla, Anti Zainab gaida ki, Anti Zulai tana murna, Anti Rukayya gaida ki, Anti Halima gaishe ki, kuma a yau na gaida ku. Anti Rabi tana murna, Anti Abu a gaida ki, Anti Kulwa ma Sannu, Anti Nana tana murna, Anti Aisha gaida ki, yawayen amarya gana ku, zan sako ku a wakata, Ummi Jaji Sannu, Asabe na gaida ki, Fatima Uwali ya Sannu, Maridi ya gaida ki, Bushira ke ma Sannu, dole a yau in gaida ku. Zulai na gaida ki, ga Habiba a gaida ki, Nanzira madalla, Amina Sani a gaida ki, Fati na gaida ki, Husaina Hayatuddin Sannu, sai Sumayya a gaida ki, Aisha Alabar kauna, sai Jamila madalla, Khadija baby ma Sannu, Zainab na gaida ki, domin kuna taya murnar ku. Abokan ango gaida
gaida ku gayayyen ango ma kannan ango na murna yayan ango gaida ku yayyan ango ma sannu dukani na gaida ku sauran masoya na murna Nasir tela a gaida ka Asabe kuma matarka ke ma na gaida ki Siraja aron ma sannu Ibrahim gaida ka sai Husaini a gaida ka Kwata miliyan na gaida ka Muhammadu namu a gaida ka Yusuf Rasto sannu kuma a yau na gaida ku Aliyus na gaida ka Buhari kai ma madalla Ashirin kol madalla Mahamud ka nuna mu ga Yusuf Muhammad ma Shagari shagama Rabi'u Asnanik ma Murtala mai rafa ma Sani dan jama dalla me nasara gaida ka me jamfa ma sannu me kiɗa mai waƙan nan alabar mu da ku tare sai nan ba ta gata 081 ka saka 23 a gaban wannan 82 in ka safa 71 ka saka a gaba 63 ai shi kenan ni abin da nake fata Allah ya bar mu da ku tare shine manufata yau Allah ya yarda an yi auren soyayya sana ango dan kirki da suwai da amaryarsa yau komai yayi daidai to anan zan dakata ni ne na shirya ta waka ta aure mai tsafta ni abin da nake fata Allahu ya inganta ni baban gida sun gaboyi ba za ni raina masoya ba sun gaboyi kai daidai alabar mu da ku tare mi zama san baware in nayi muku kure dan Allah ku min abuwa ni ajizi ne ba shakka dan adam da akwai rauni yau Allah ya yarda an yi auren soyayya sana ango dan kirki da suwai da amaryarsa yau komai yayi daidai yau Allah ya yarda an yi auren soyayya sana ango dan kirki da suwai da amaryarsa yau komai yayi daidai yau